أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na iziya a yau wannan rana ta alhamis wadda ta yi daidai da 2 ga watan 6 hijiriya 1440 wato wanda ya yi daidai da 7 wato ga watan 2 hijira 2019 miladiya, inda za mu tashi yau shine shahi 163. wannan darasi shine darasi na 38 insha Allah. wala yuftiru as-sa'imu al-mutatawwi', wato mai azumi na tadawwi wato azumin nafila ba zai ci abinci ba ya karya azumin li'azimatin aw gairiha, li'azimatin saboda wata wato liyafa da wani yayi, aw gairiha ko wani liyafa. an shirya abinci sai shi mai liyafa ya bidi cewa ka ci abinci ka ciya ina da azumi, sai ciya a dole sai ka ci. wa in halafa alaihi bit talaqis salasi, ko da ya rance cewa zai saki matar shi saki 3 in baka ci abinci ba, to ba za ka ci ba. awul itiki, ko kuma ce ka ga bawan nan nawo shi kadai a gare ni ya nemi ayyukan wahala, shi ya nemi ayyuka, in baka ci abinci ba zan yanta shi in rasa mai yi min aiki, to duk wannan bai sa ka ci abinci in kana da azumi na nafila. hunnisa, shi mai rantsuwa ya karya rantsuwar da yin kafara, ya yi kafara tun da ya rance, kai ka ci gaba da azuminka. mala ya ce illa an ya kona ahada walidaihi, sai dai in ɗaya ne daga cikin mahaifan shi mai azumin, au shaykhahu ko malamin shi, fa innahu yuti'uhu, to yanzu yayi mai da'a, yayi mahaifin shi da'a ya ci abincin, ko kuma malamin shi ne yayi mai da'a ya ci abincin. idza kana ala wajhin ra'afa, idan ya zama ta huskar jin tausayi ne, shi uban yana jin tausayin dan ne, li idamati sawmihi, saboda dawwaman yin azumi da yake yi, bai wato ya dawwama yana azumi kullum, sai uban ya ce kai yau sai ka ci abinci, to ya halatta ya ci, in ji malam mai iziya. azumi kuma na nafila ba na farilla ba. wa man aftara fi nahari ramadana amdan, duk wanda ya ci abinci da rana a cikin ramadan da gangan ya ga dama ya ci abinci, aw sahawan, ko da mantuwa ya manta ya ci, wajaba alaihi qada'uhu, to wajibi ne ya biya wannan yini. wa ya asamu in kana amdan, in ko da gangan ne to ya samu zunubi. to anan idan mutum ya ci abinci cikin ramadana da gangan, lalle ya yi babban laihi, ya yi zunubi, kuma ramko ya wajaba a kan shi. bayan ramkon wata jibo alaihi kafara, kafara kuma ta zama wajibi a kan shi. bayan ya ramka yinin kuma ya yi kafara, samu ya kamata ya yi kafara din. amma shi wanda ya ci da mantuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum na da azumi ya manta ya ci abinci, Allah ne ya ga dama ya ciyar da shi, ba magana ramko, kawai azumin shi na nan. wanda yake da azumi na farilla na ramadana ya manta ya ci wani abu ko ya sha wani abu da mantuwa ba da gangan ba, to Allah ne ya ga dama ya ci da shi, in ji Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. kenan ba maganar ramko. malikiya ne suka ce ko da mantuwa ne mutum ya ci ya ramka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne ya ci da shi, kenan sai mu bar wannan magana tasu mu dauki hadisi. na'am, in dai da mantuwa ne, amma inda gangan ne to wannan kuma bayan wajabcin ramko kuma akwai wajabcin kafara. in kana amdan wa ya samu, in kana amdan ya samu zunubi in ya zama da gangan ne,
wata jibu alaihi kafaratu, kuma kafara ta zama wajibi a kansa bayan ramkon ya yi kafara. Da mi zai yi kafara? Mala ce bi ahadi salasati ashiya, da ɗayan abubuwa uku zai yi kafara, alat takhayyiri akan zaɓi, an ba shi zaɓi ya ɗauki ɗaya cikinsu ya yi wani abubuwa guda uku. Abubuwan nan guda uku wahiya su ne, imma it'iyamu 60 miskinan, ko dai ya ci da miskini 60, kullu wahidin muddun, ko bi muddihi sallallahu alaihi wasallama, ko wani miskini ɗaya ya ba shi mudu ɗaya daga wato ma'aunin mudun nabi sallallahu alaihi wasallam. wa huwa afdalu, wannan shi yafi a wurin malikiya, mutum ya ciyar da mutum 60 shi yafi. aw siyamu shahraini, ko ya yi azumin wata biyu mutatabi'aini jere, bai tsayawa hutawa ya yi azumin wata biyu jere. In ya fara farkon wata, in cikin watannin nan wani ya yi 29 to shi kenan ya samu sauƙin kwana guda. In ya fara ba farkon wata ba to sai kuma kenan zai aje ba farkon wata ba to sai ya azumi 60 jere. Au itiku raqabatin, ko kuma ya yanta wato boya, ya yanta bawa mu'mina, wuyan nan raqaba wuya mu'mina namiji ne ko mace duka ya ɗauki raqaba kamila, kenan mai cika kamilatun riƙi, kenan mai cikakken bauta wadda yake bata da wani tsoho ne na yanci. Gairu mulaffaka, kuma ya zan ba ta tarayya ba ta mutum biyu ba ce ita wannan wuya, wannan bawa ko wannan boya, ta zama dai musulma kuma ta zama ba ta mutum biyu ba ce. Kamar yanzu in kai da ita, kai da wani adda wannan boya ko wannan bawa, sai ka ce to ni rabin na rabo cikin wannan bawa na yanta shi, sai kuma in yi azumin wata guda. Misali, ka yanta rabin bawa kuma ka yi azumin wata guda, to wannan bai yi ba. Dole bawan ya zama naka ne kai ɗai, kuma ya zama musulmi mumini salima, kuma bawan ya zama kubutacciya, bai da wata illa, ba gurmu bane, ba mai ido guda bane, ba mai hannu guda bane. Sannan la tustahaqqu bi wajhin, bata cancanta ba da wato da yauci ko da diyauci kowane huska, ba da alama ko sohonin diyauci kowane huska. Cikakken bawa kinni shi zaka yanta, ba wanda adda wani sohoni na diyauci ba. Sannan ba wanda kai da wani adda shi ba, gamayya ce kai da wani, kace ka yanta rabonka sannan ka ba da mudu 30 ko kuma ka yi azumi 30. A'a, dole ne ya zama huska guda. In azumi za ka yi wata biyu, in ciyarwa za ka yi kaci da mutum 60, in yantawa za ka yi ka yanta bawa kamili naka kai kaɗai, bai da kuma wani sohoni na yanci. Na'am, na wannan fasali ya ƙare. Sai mal ya ce babul khamisi, wannan babe wato na biyar ne fil itikafi, kuma zai yi bayani ne a cikin itikafi. Menene itikafi? Mala ya ce wa haƙiƙatuhu, abinda haƙiƙanin itikafi shine al-lufsu fil masjidi, zama cikin masallaci lil ibadatu, domin yin ibada. Mutum ya zamna cikin masallaci na wani lokaci domin yin ibada, shi ake ce ma itikafi. Ala wajhin makhsusin, akan huska keɓantacciya, kenan ibada ce zai yi na wani lokaci, aƙallan shi ne da dare ko kuma kwanaki 3 ko a da haka nan, shi zama don wannan ibada kawai ne ya zamana masallacin, ba wani taro ya tara su masallacin, ba wata shawara ba. Wa aqalluhu, mahi karancin shi itikafin nan yawmun wa lailatun, yini guda da dare guda, kenan mutum ya yi ni cikin masallacin kuma ya kwana, shine mahi karancin itikafi. Wa akmaluhu, mahi cikan shi 10 ayyamin, kwana 10, kore mutum ya yi ni da dare ko ya kwana 2 ko 3 ko 5 ko 7, mahi cikan shi shine kwana 10. wa huwa min nawafilil khairi, shi itikafin nan yana daga cikin nafilfili na alkhairi, abu ne na ainihin na neman lada sosai. Mutum ya bar duk abubuwan duniya ya shagaltu da ibada cikin masallaci na wani lokaci da ya ɗauka makan shi, wannan wato alkhairi ne. Walahu arkanun, yana da rukunai 4 guda 4. Al'awwalu,
wato rukuni na farko almutakifu mai yin itikafi din, shi wanda zai yi itikafin ya zama an same shi. Na'am, wa huwa kullu muslimin, shine duk wani musulmi wanda ya niyan yin itikafi yana iya yi inda musulmi ne. Mumayyizun, kuma ya zama mai hankali mai rarrabe abubuwa. Fa yasihhu min almar'ati, kuma itikafi yana inganta daga mace. Mace in ta ga dama tana iya yin itikafi, in ta yi lokacin ta ɗauka, in har ya ƙare mata wani lalura bai gitta mata ba na haila, to shi kenan khalas. In haila ta gitta mata cikin kwanakin ta ɗauka, shi kenan itikafin ya ɓaci. Wasu bi haka nan yaro yana iya yin itikafi. Warraƙiƙi bayi ma, bawa in mai gidan shi ya yarda yana iya yin itikafi. Sai in mai gidan shi bai yarda bai ce ina da aiki na za ka yi mini mi kai ka zaba masallaci. Na'am. Asani, abu na biyu shine as-sawmu, azumi. Fala yasihu bidunihi, wato itikafi bai inganta in babu azumi. Dole sai ka ɗauki azumi, ka yi ni da azumi, sannan ka kwana aikace na ibada. Kenan ba wai sai ga ramadana ɗaya ake iya yin itikafi ba, ana yin itikafi cikin kowane wata, cikin kowane lokaci, amma dole in za ka yi shi ka yi ni da azumi. As-salisu, abu na uku al-mu'takafu fihi, abinda za a yi itikafin ciki. Wa huwa al-masjidu, shine masallaci. Ba yi itikafi cikin gida, ba yi cikin runwa. Fala yasihu fi ghairihi, itikafi bai inganta cikin wani wuri da ba masallaci ba, saboda masallaci nan ne wurin sallah, shi an yi shi ne kawai matsayin wurin ibada. To in ka ce za ka yi itikafi cikin gidanka, ba a son hita ga mai itikafi ya ta yi can ya komo nan, kenan kullum sai ka hita so nawa kana hita daga gidanka ka ta yi masallaci. Shi yasa bai itikafi bai inganta sai cikin masallaci, saboda ba a son kai da kawo ga mai itikafi. Ana so ya zama na wuri guda zuwa lokacin nan da ya ɗauka ma kanshi, saboda ka cikin masallaci ne kawai ake iya yin itikafi. Arabi, abu na hudu shine al-istimraru ala amalin makhsusin, dogewa, al-istimraru dogewa ala amalin makhsusin bisa ga aiki keɓantacce min al-ibada na ibada. Wa huwa salatu, shine sallah. Mutum yi ta nafila dare da rana, mutum yi ta yawaita nafila. Wa qira'atul qur'ani, in ya gaji da nafila ya zamna ya ta karatu al-qur'ani. In yayi karatun qur'ani ya gaji, wa zikirullahi ta'ala, ya yi ta yin zikirin Allah, wato ya ta tasbihi, ya ci gaba da yin tasbihi da tahmidi da halili, zikiri dai, abubuwa na zikiri na sunna wanda an ka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa'annan su ne ayyukan da ake so ya ci gaba da yi cikin masallaci dare da rana. Ba laihi in ya ji kwana ya kwanta, ya yi kwana ya tashi. Wa yukrahu lahu, an karhanta ma mai yin itikafi an ya fa'ala gaira hadhihi salasa, ya aikata wasu ayyuka waɗanda ba ukun gaba. Makaruhi ne mutum ya yi wasu ayyuka waɗanda ba waɗannan uku da aka lisawa ba, shine sallah, karatu alqur'ani, azkar. Mimma huwa ibada, daga cikin abubuwan da ibada, saboda ibada tana da yawa, amma dai waɗannan su an kaso ya yi. Makaruhi ne ya yi wata ibada wadda ba waɗanga ba. Mala ya kawo misali, kashtigali, kal ishtigali bil ilmi, kamar ya shagaltu da karatun littafai na ilimi, ya ta wannan wato makaruhi ne gare shi. Wa kitabatul kasiri, ko kuma ya zama yana da wani rubutu da ya aje wanda a gaban shi, sai ce to tun na samu zama cikin masallaci bari in ci gaba da wannan rubutun. A'a, makaruhi ne. Min alqur'ani, ko da qur'ani ne yake rubutawa, to wannan ba wurin rubutun qur'ani bane. Lokacin zai rubutun qur'ani ya yi shi, ya samu lokacin zai yi shi, amma itikafi ya karanta alqur'anin, ko ya ta sallah, ko ya ta azkar. Wa an yakuna imama ratiban, malam mai izi ya ce makaruhi ne mai itikafi ya zama liman ratibi. To wannan magana tana da rauni, wannan magana wato mu sai mu ashe ta, ba mu aiki da ita, saboda Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da addini, kuma yana yin itikafi kwana 10 na ƙarshen Ramadana, duka itikafi yake yi, kuma shi ne liman. Kenan in kace makaruhi ne liman ratibi yayi, to ka ture wancan aiki da Muhammadun Rasulullah yayi, kuma shi an ka aiko, shi muke bi. Saboda waga magana sai mu ashe ta. Ba makaruhi bane liman ratibi ya zama makaruhi, ya zama wato yayi itikafi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma shine liman.
wa an yarka ala satahin, sannan makaruhi ne mutum ya hau sama wajen yin itikafin nan, au manara ko kuma ya hau manara hasumiya ta masallaci can sama, duka dai sama ne. Wani yu'azziya makaruhi ne in ya ji an yi mutuwa ya hita ya tahi ta'aziyya. Wa an yuhanni'a ko kuma ya ji wani ya samu wani abin farin ciki ya taya shi murna ya yi mai barka, duka wannan makaruhi ne. Wa an ya ta kifa gaira makafiyin ko makaruhi ne ya yi itikafi bai tanadi abin da zai ci ya ishe shi na kwanakin nan da ya ɗauka makan shi ba. Wa yustahabbu al-itikafu, an so a yi itikafi bi ramadana a ramadana, wa ya ta'akkadu fil ashr al-akhiri, kuma ya fi ƙarhi yana ƙara ƙarhi a cikin kwana 10 na ƙarshe minhu daga ramadana ɗin. Kenan an so mustahabi ne mutum ya yi azumi cikin ramadan, to kuma ya fi ƙarhi cikin 10 na ƙarshe. Na'am, Allah ya taimake mu, Allah ya sa abin da muka faɗa wato ya amfani mu, ya amfani wanda suka saurara. Idan kuskure ya faru cikin muna fatan Allah shi ya fiye muna wannan kuskure shi fahimtar da mu abin da bamu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.